الله رب العالمين بارك كلام المجيد صلى الله وسلم على سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا ابو القاسم مصطفى محمد وعلى اله الطيبين الطاهرين واصحابه المنتجبين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا ممتحنة امتحنك الله الذي خلقك قبل أن يخلق ووجدك لممتحنك صابرا وزعمنا أن لك أولياء ومصدقون وصابرون لكل ما أتانا به أبوك صلى الله عليه وآله وأتى به وصيه فإنا نسألك إن كنا صدقناك إلا ألحقتنا بتسبيكنا لهما لنبشر أنفسنا بأننا قد دخلنا بولايتك عليهما السلام. السلام عليك يا بنت رسول الله. أوام مسلمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah madaukakin sarki ya kaddara mana haduwa a wannan guri mai albarka wanda za mu gabatar da maulidi na sayyida zahara salatullahi wa salamuhu alaiha. To magana akan sayyida zahara kafin mu fara za mu nemi alfarma a gurin yan uwa da suke wannan guri mai albarka akan cewa sun zo su saurara sannan kuma mu sa wuyin mu asali saboda wani lokaci a rington na waya yakan raba tunanin mutum, domin za mu yi magana akan ɗaya daga cikin wanda dan su Allah subhanahu wataala ya halicci duniya dan kuma su Allah subhanahu wataala ya halicci lahira, ɗaya cikin guda biyar kenan. To duk da yanayin lokaci ba sai ta ma zabi ba, sannan kuma idan za a yi magana akan sayyida zahara salamullahi alaiha, inda za a fara tun daga farkon halittar duniya har zuwa ƙarshen karewata ba za a gama ba, saboda ita tsokar jikin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ce. To za mu fara da wani hadisi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yake cewa da ba dan Ali ba da Allah subhanahu wa ta'ala bai halicci manzon Allah ba, sannan kuma da ba dan Fatimatu Zahra ba to da Allah bai halicci manzon Allah da Imam Ali bin Abi Talib alaihi salam ba. To ko iyanan muka tsaya muka yi fata mu tashi kenan ita za mu iya cewa asalin samuwa ma dan ita ne ce kuma samuwa. Ɗaya daga cikin ƙur'ana mu wanda bayan an buɗe taro da addu'a ta karanta mana ɗaya daga cikin suratul alqur'ani, ta karanta mana suratul insan. Suratul insan Allah mai girma da buwa yayi magana a aljanna tun daga farkon sura har zuwa ƙarshen ta. Ya faɗi dukkan ni'imomi na aljanna, ya faɗi abin sha irin jus wanda ake haɗawa da zanjabil, wanda yake cewa abin haɗa shi ma zanjabil ne, shine ma'anar citta mai yazo. Ya faɗi yara 'yan aljanna 'yan dagwai-dagwai wanda za su rika zagayawa a cikin aljanna. Ya faɗi abin sha sundus, ya faɗi tufafi, amma Allah madaukakin sarki bai yi maganar mata ba. Babu kuma ba wata sura a cikin alƙur'ani da Allah zai yi magana aljanna bai kawo mata ba, an banda suratul insan, saboda ita sura din sunanta suratul insan, sura ce ta sayyida Fatima ta Zahra. Wato Allah yana jin kunyar Zahra saboda an san mace tana da kishi, wannan ɗabi'a ce, haka Allah ya halice ta. To shi yasa anan bai magana, ya yi faɗi komai da komai na neman aljanna amma bai ce da mata ba, saboda me? Saboda alfarmar sayyida Zahra salatullahi wa salamuhu alaiha. To ita Fatima ta Zahra yar gidan sayyida Khadijatul Kubra, ita ce ta haife ta. To za mu dan yi bayani shi ma da takaice yaya aka yi wajen samar da ita. Haihuwanta da ɗaukar cikinta da haihuwanta ya sha bamban da ɗaukar cikin da haihuwar kowane irin mutum a duniya. Domin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya kasance kowace safiya yakan je ya gaishe da babarsa Fatima binta Asad, ma'ana mahaifiyar Imam Ali.
domin a hannunta ya girma, domin bayan wafatin wannan Abdulmuttalib to sai babbansa Abu Dalib ya dauke shi, sai ya zama ya girma a hannunsa ne. To kullum da safe yakan je ya gaishe da ita, kullum da safe yakan je ya gaishe da ita. To ranar 10 ga watan Sha'aban ya je gaishe da ita, ya fito a gidan kenan sai ga Jibril ya zo da hawaye, sai ce ubangiji ya ce in faɗa maka ka shiga halwa yanzu. Mun san halwa ko shine mutum ya keɓance kansa daga cikin jama'a domin ibada, shi ake ta halwa domin ibada. To a nan gidan sayyidina Abu Talib alaihi salam, a nan manzon Allah ya shiga halwa a nan gidan. Da ya shiga halwa kuma ba abin da yake yi da rana sai azumi, da dare ya sallah, da rana sai azumi, da dare ya sallah. Ma'ana yini azumi kwana sallah, yini azumi kwana sallah, har tsawon kwanaki 40. Sannan a wannan halwa din da shi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya shiga, wanda yake kawo masa abincin buɗe baki shine Jibril alaihi salam, yake kawo masa daga aljanna. Shi yake kawo masa tuffa da ita yake buɗe baki, shi yake kawo masa tuffa daga aljanna da ita yake yin sahur. Ba Fatima binta Asli take ba shi abinci ba. Har ma anan ya ce wa Bilal, ka tafi gida ka je ka faɗa wa Khadija ka ce ubangiji ya yi umarni in shiga harwa dan kar ta yi tsammanin kamar na ƙaurace mata ne. To a wannan kwana 40 din daga sallah sai azumi, daga sallah sai azumi. Ranar 20 ga watan Ramadan, amma hada zai zama kwana 40 ko ga 20 a cikin watan Sha'ban, ga 20 a cikin watan Ramadan. To a ranar kuma wahayi ya zo daga Allah madaukakin sarki, aka ce a yau halwa ta kare, a yau kuma ya fita daga halwa din ya tafi gida ya je wa matarsa. To a wannan daren a ranar aka sami cikin Sayyida Zahra alaiha salam. An fahimci wannan a tsawon kwanaki 40 manzon Allah baya cin komai sai abincin aljanna. To gane ta Sayyida Zahra, shi yasa na ce muku daukar cikinta da haihuwarta ya sha bamban da kowane irin mutum a duniya. Ma'ana nudufar da aka samar da ita, tunda mun san nudufa tana samuwa ne sakamakon abincin da muke ci. An fahimci wannan ko? Abincin da muke ci na yau da gobe da abubuwan da muke sha da shi ake samun maniyin da ake samar da mutum. To sai zama a daidai wannan lokacin abincin aljanna shi manzan Allah ke ce, shi ya zama komai da komai da cinsa, ma'ana da yawunsa da majina da jini da komai da komai. To a wannan daren ne aka samu Sayyida Zahra salamullahi alaiha, kuma dare na 21, ɗaya daga cikin darare masu alfarma wanda muke kiran su layalin qadar. To da shekara ta zagayo aka samu wata 1, 2, 3, 4, 5 cikin wata ta 9 cikin watan Jumada sai ne wannan watan da muke ciki kenan. To ranar 20 ga shirin nan aka haifi Sayyida Zahra alaihi salam. To kafin haihuwarta ta kasance sanda tana cikin mahaifiyarta suna fiye da mahaifiyarta. Wannan shi ma za mu iya cewa ya saba wa ɗabi'a ta mutum, domin mun san idan aka haifi yaro ba lalle da an zai yi magana ba ko wani yaro yakan ɗauki wata 6 ko 8 ko shekara ɗaya ko sama da kai fara magana. To ita tana cikin mahaifiyarta suke fira da mahaifiyarta. Kaga wannan daukar cikinta ya sha bamban da daukar kowane irin ciki a duniya ba. Mu taɓa jin tarihin wannan a duniya ba, wanda a ce ga wani jariri a cikin ciki yana magana da mahaifiyarsa. To bayan an haife ta mahaifiyarta sai ta rasu, tunda an haife ta ne da shekara 5 kafin hijira. To bayan rasuwar mahaifiyarta a lokacin kuma ta riga ta tasa. To sai ta maye gurbin mahaifiyarta a wajen babanta, ma'ana abubuwan da mata take wa mijinta, misali irin kamar in ransa ya ɓaci ita za ta lallashe shi ta ba shi shawarwari, ko kuma in yana neman shawara ya zo gurinta za ta ba shi shawara, ko kuma in yana bukatan a yi masa wani aiki daga za ta yi. To sai zama ita Sayyida Zahra alaiha salam ita take wa mahaifinta a wannan lokacin. Idan ya zo da damuwa irin wawaye sun bakanta mishi daga waje, to in ya zo ita take lallashinsa ta kwantar masa da rai ta ko faranta masa. To da wannan ne ma sai ke kiranta da Ummu Abiha. Mun san wannan lakabin ko? Ummu Abiha ma'ana uwar babanta, saboda tana yin wannan abu, kaga ita ai ya ce ko? To amma tana yin abin da mahaifiya take wada. An fahimci wannan, idan yaro ta da gudu daga waje da kuka mai mamiya take masa, ta lallashe shi ko ta sanya shi dariya, ta sanya shi farin ciki. To haka sai da Zahra salamullahi alaiha take wa manzon Allah. To bayan ta girma, wanda da ana take ce saboda yanayin lokaci, bayan ta girma ta isa aure, sai mutane daban-daban suka fara zuwa neman aurenta. Malaman tarihi sun ce mutum na farko da ya fara zuwa neman auren Sayyida Zahra shine Khalifa Abubakar. Sai manzon Allah ya ce masa al'amarin aurenta ba yana hannuna bane, yana hannun Allah ne.
kenan ya jira har wahayi ya zo daga Allah madaukakin sarki. Domin shi manzon Allah duk wani aiki da zai yi baya gabatar da shi sai ya jira umarnin Allah madaukakin sarki. Shi yasa ma Allah mai girma da buwaya a cikin suratul Najm yake cewa bismillahir rahmanir rahim, yake cewa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Ma'ana baya furta wata magana ta sarrai, ma'ana duk maganarsa dukkan nunakinsa wahayi ne. Ya ce to ka jira sai wahayi ya zo. Bayan an samu wasu watanni sai Khalifa Umar bin Khattab shi ma sai ya zo ya ce yana neman auren Sayyida Zahra alaihi salam. Sai manzon Allah shi ma ya faɗa masa irin abin da ya faɗa Khalifa Abubakar cewa me ya jira aurenta ba yana hannuna bane ba, sai umarni ya zo daga Allah madaukakin sarki. Bayan nan sai Usman shi ma ya zo neman aurenta, ya ce a yi haƙuri muna jiran umarni ya zo daga Allah mai girma da buwaya. To ana da sai ga umarni daga sama, kenan umarni daga Allah mai girma da buwaya cewa me ya Rasulullah ya nabi Allah ka aurar da yarka Sayyida Zahra ga Imam Ali, domin Imam Ali shine kofin Sayyida Zahra. Me yasa? Saboda ita ma'asumiya ce. Da a lokacin babu Imam Ali to da hina ta gama rayuwarta ta koma ga Allah, domin a lokacin su uku ne kadai ma'asumai daga mahaifinsa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, sai shi Imam Ali alaihi salam, sai ta kuma Sayyida Zahra. Iya su uku ne. Saboda a lokacin ba a haifi ba ma aurenta ba, barantana haifi su Hassan da Husaini. An gane ko to da ta gama rayuwarta ba ta samu wanda zai aure ta ba, saboda ma'asumiya ba mai aurenta sai ma'asumi. An bai wannan bai shi sa sai Imam Ali alaihi salam sai ya aure ta. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana bayanin aurenta a cikin Alkur'ani mai girma. Duk da malaman tafsiri sun yi zantuka kala daban-daban. Akwai wani babban shehin malami da ake kiransa Kadibul Baghdadi, mutumin Iraki ne. To ya yi littafin sa mai suna Tarikul Baghdad. To a ciki ya kawo maganar auren Sayyida Zahra. Ya kawo wata aya a cikin suratul Rahman da Allah madaukakin sarki yake cewa bismillahir rahmanir rahim, yace marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakun la yabghiyan yukhraju minhuma al-lu'lu'u wal marjan. To marajal bahrain malaman tafsiri daban-daban da ama har da wasu daga cikin kasa su ce Bahrain wannan tekunan guda biyu wanda ga shi kasa ce ma ake kira, ma'ana akwai Black Sea akwai Red Sea wanda suna tafiya a tare da ba su haduwa, haka suka fassara. An gane ko? To mukaddara in ya zama na jan kogi da farin kogi kamar yadda Hausa suke faɗa musu ko cewa suna tafiya su guda biyu. To a ayar Allah madaukakin sarki ya kawo lafazin bagayu, ya ce tsakanin wannan bahar din da wannan bahar din akwai barzan, ma'ana wani shamaki layar biya, ma'ana ɗaya ba zai zalunci ɗaya ba. To lillahi alaikum ta yaya za a ruwa ya zalunci ruwa? Wanda hankali ba zai yadda ba ko? In aka ɗebo misali shi wannan farin kogin aka sanya a cikin bakin kogin, zai cutu? Ba zai cutu ba. Wato lafazin bakar mace zalunci ko mugunta ko keta ana samun shi duka a halittar Allah a nau'i biyu ne. Kawai daga mutum sai wa sai aljani. Hatta dabba in ta tunkuyi dabba ba sunan wannan abu zalunci ba. Kun ji abin da ke faɗa kuwa ba su ne ko in dabba ta tunkuyi wata dabba ta kashe ta sai a kama ta a kai ta kotu. Yawwa ba a kai ta kotu saboda ba sunan abin zalunci ba. To wannan yana magana auren Sayyida Zahra alaiha salam ne da Imam Ali. Shi zai ce marajal bahrain ya tafiya sai ya musu me tashbihi da bahrain koguna guda biyu ma'ana masu haduwa da juna. Sai ce bainahuma barzakun, tsakaninsa akwai wani shamaki shine manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam shine barzak din. Saboda me? Saboda manzon Allah din ya faɗa yana cewa Allah wanda ya cutar da Sayyida Zahra ya cutar da ni ne, wanda kuma ya faranta mata ya faranta mini ne. An gane kuma sannan manzon Allah din ya faɗa ya ce wanda ya cutar da Imam Ali ya cutar da ni ne, wanda kuma ya faranta mishi ya faranta mini. Kenan babu yadda za a yi sadiqatu tahiratul ma'asuma ta cutarwa da Imam Ali. Me yasa? In ta cutar da shi ta cutar da manzon Allah ne, wanda kuma za mu ce hasha kullu wannan Allah ya tsare ta, wannan ba zai faru ba. Sannan shi ma manzon Imam Ali babu yadda za a iya cutar da matarsa Sayyida Zahra. Me yasa? Saboda idan ya cutar da ita ya cutar da manzon Allah ne. An fahimci wannan da wannan lafazin da manzon Allah da ya ce wanda ya cutar da Zahra ya cutar da ni ne, wanda kuma ya cutar da Imam Ali ya cutar da ni ne. To sai ya ce kuma yukhraju minhum al-lu'lu' wal marjan, ma'ana daga wannan cekunan guda biyu sai ya zama lu'lu'i da marjan suna fita daga gare su. Shine malaman tafsiri musamman ma shi Kadibul Baghdadi din babban malamin sunna dan Iraki sai ya ce wannan lu'lu'u wal marjan shine Imam Hassan da Imam Husayn.
sallu ala muhammadin wa ali muhammad. To bayan an daura auren sayyida zahara salatullahi wa salamuhu alaiha, to kuma nan sai ta zo zama na auratayya. To malaman tarihi suna cewa idan ana so a kalli gida wanda za a koyi zamantakewa ta mata da miji, to a kalli gidan Imam Ali. Idan ana so a kalli gida irin wanda aka tarbiyyantar da yara, a kalli gidan Imam Ali. Idan ana so a kalli gida wanda aka shayar da yara bisa koyarwa addinin musulunci, a kalli gidan Imam Ali. Sai zama mana wannan gidan Sayyida Zahra shine gida abun kallo kuma shine gida abun koyo. In ka ce mana gidan manzo Allah akwai abubuwa da yawa sun faru wanda yake ba nan ba mahallin faɗa su bane ba, amma gidan Sayyida Zahra wani abu mara daɗi bai taɓa faruwa ba, domin ta kasance ita ma tana lallashin mijinta, tana masa biyayya, tana kyautata masa, ba a taɓa jin wani abu da ya haɗa su ba, ba taɓa yin yaji ba a tsawon shekarun da suka zauna da shi da ita. Kuma haka shi ma bai taɓa bata mata rai ba, saboda saboda wancan aya ɗin da ke ta bayyana huma barzakhun la yabghiyan, tsakaninsu akwai wani shamaki ɗaya ba zai zalunci ɗaya ba. To a wajen tarbiyyar 'ya'ya, kafin mu je tarbiyya, a wajen shayarwa Imam Ali ya ciyar da ita da halas, dama ita kuma hasha wallah ba ta taɓa cin haram ba, domin suna cewa haram tana da tasiri a ruhin ɗan adam. Sannan kar ma aka laka jiki, domin wani zai iya cewa to ai ga wani yana cin haram shekara da shekaru bai taɓa yin rashin lafiya an kai shi asibiti ba, to da za a nuna maka ruhinsa wani ya sabi ba zai kallo ba, tana da tasiri a ruhi. To sannan idan mace tana shayarwa wani ya sabi aka yi rashin sa'a, yanzu ita wannan matan mai shayarwa ana ce da ita da haram ne, to nan wannan zukan da yake shi ma sai mai tasiri a ruhi. Shi yasa ake ce a yi kokari a ciyar da iyali halas, ba don komai ba, saboda idan 'ya'ya sun tashi sosan nonon su tsotsi na halas. Domin mun ga wannan a kisar annabi Musa alaihi salam ko sanda mahaifiyar shi ta haife shi, Allah ya mata wahayi ta sanya shi a akwati ta jefa shi a teku, a wannan Rebanar ta jefa shi, Allah ya mata alƙawari ce zai dawo mata da shi. Da ya je gidan Fir'auna dan jariri, yanzu me yayi abincinsa? Mama, ba abin da zai sha in ba mama ba. To a samo mai sharawa, aka tara matan Banu Isra'ila, wannan ta zo ta bashi mama ya kisha, wannan ta zo ta bashi mama ya kisha, har ma Allah yake cewa haramna alaihi maradi amin qabl, ma'ana ya an haramta mishi ya tsotsi nonon wata mata wadda ba mahaifiyarsa ba, saboda akwai yiwuwar matan da aka tattara nan akwai wanda kila ta ci abin da ake sha shi babu haram ba, shi kuma matsayin shi na annabin Allah babu masumi, ba yadda za a yi tsotsi nonon da yake akwai shubha a cikinsa balantana kuma haram. Sai Allah da kujin sarki ya kawo mahaifiyarsa da ta shayar da shi. To haka ita ma a Sayyida Zahra wajen shayar da 'ya'yanta haka ta yi. Shi yasa mukan yawan cewa mata su sani, su rika kokari suna ba mazajen su shawara su kawo musu halas, musamman lokacin da suke shayarwa. Sannan kuma a lokacin shayarwa da su rika kokari suna azkar, an gane, domin yaro ba mama kada yake tsotsa ba, yana kokon tunanin uwa lokacin da ke tare da shi tunanin me take, to yana zuƙan wannan tunanin, yana mai tasiri a kwakwalwarsa, yana mai tasiri a ruhinsa. Shi yasa ma wani babban malami, wani ayatullahi yake cewa abu ne mai kyau ga mace in tana shayarwa ta rika karatun alkurani, abu ne mai kyau ga mace in tana shayarwa a san da take shayar da ɗanta ta rika azkar, domin wannan azkar din za su wa ɗanta tasiri a ruhi kuma za su mai tasiri a kwakwalwarsa, in ya girma zai zo mutumin kirki. An gane, ba a ce tana shayar da yaron ba tana wani abu na waƙe ko abin da ya kama da haka. To sun samu tarbiyya a yayanta a gurinta, salamullahi alaiha. Har wata rana ta kasance tana sallar dare, idan ta yi sallar dare ta kammala, to daman a mun riga mun sani a mazhabin ahlul baiti idan mutum ya yi sallar dare to kada ya tashi sai ya wa 'yan uwansa mu'minai mutum 40 addu'a, kuma ya raka kama suna ba, ya raka kama suna. Misali wanda suke raye da wanda suka rasu, misali ya ce Allah cikan wane, Allah cikan wance, wane da zai aurar da yashi Allah ka bashi damar da zai aurar, wane da dan shekan gare Allah ka shirye mai da shi, wane da zai zara jarrabawa Allah ka bashi nasara. Ya rika ambata da suna mutum 40, wannan mustahabi ne kullum in mutum ya sallar dare ya haka. To haka Sayyida Zahra salatullahi wa salamuhu alaiha take yi. Har wata rana Imam Hassan lokacin yana karami bai girma ba, sai ya ji ta yi sallar dare, ta sa makotanta na hannun dama da gidanta mutum 40 tana kama suna, makotanta na hannun hagu da gidanta mutum 40, ita 80 ma ta yi, ta gaba ta sha fatiha. Sai ki ce ya umma, na ji da kika yi da sallah addu'ar ki, kin
ambaci makwata na hannun dama mutum 40 kowanne da suna da bukatar shi, kin ambaci makwata na hannun hagu daga gidanki mutum 40 kowanne da sunan shi da bukatar shi, na ji baki sanya ni ba kuma ki sa dan uwa na Husaini ba na kwata baki bana addu'a ba. Sai ta ce ɗana aljaru sun madda, wannan magana ta ce shararriya, ta ce ɗana makoci ake fara tunawa da shi sannan mai gida. An gane ko? To mu kuma yanzu mu yi wani iyazu billah, yanzu mu kuma sai maka akasa abin ko wani ma sai ya ce addaru sun maddaru, sai wani ya ce ba haka bane ba, baka ce me sai ya ce addaru sun maddaru. Kun gane ko abin da ce bana? Ita sai da Zahra ta ce ɗana makoci ake fara tunawa da shi aikin alheri, sannan me in an kammala da makoci sannan sai kuma a zo a kammala da gida. Domin kuma a rayuwar mu yanzu kawai gida ake fara tuna da shi sannan me sannan sai gida. Kun gane ko? Gida ake fara tuna da shi sannan me sannan sai gida. Sai zama da mun yi hannun riga wal iyazu billah da abin da ta faɗa din. Inda ko ana yin haka to za mu iya cewa da duniya ta zauna lafiya. To ya ta sun samu tarbiyya, hatta bayi wanda suke zauna a gidanta da kuyangi su ma sun samu tarbiyya. Akwai wata wanda ake ce mata shidda, wanda a Hausa muna ce mata barira muke ce mata. Na san wannan sunan kamar yanzu ya zama tsohon suna ko ba a fesa shi ba, amma can shekarun baya akwai shi. To barira ita baiwa ce a gidan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To wata rana suna zaune tare da Fatima Zahra alaihi salam, wanda tana yi musu karatu kuma tana fassara musu. Sai ta ji Sayyida Zahra tana karanta wata aya cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, cikin suratul Kahf. Ma'ana babu wani furuci da mutum zai yi, hatta ba wannan magana da nake yanzu din nan, face akwai raqib ma'ana mai lura, akwai kuma atid ma'ana mai gwangwacewa. Ma'ana duk abin da mutum ya faɗa ana rubutawa. Ranar alkiyama aka bashi littafi zai ga cike da littafinsa, har ma ga rika cewa ya wailata na mali hadal kitab, wannan wani irin littafi ne, la igado kabiratan wala kabiratan, bai bar abu karami ba bai bar babban abu ba. To ita kuma tun daga ranar ita wannan barira din da ta ce ya ummul hasan, duk abin da mutum ya faɗa, ta ce duk abin da mutum ya faɗa sai an rubuta shi kuma sai ya gan shi, ma'ana ko na alheri ko aka san haka. To daga ranar ta ɗaukar wa kanta alƙawari ta ce ita ko ba za ta ƙara yin magana ba sai da alƙur'ani. Idan tana jin yunwa ita wannan barira din baiwa ta gidan Sayyida Zahra salatullahi wa salamuhu alaiha, sai ta karanto aya ta ce wa yadi mun dama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. To an san yunwa take ji ya bata abinci. An gane ko? In kuma tana so ta yi bacci sai ta karanto aya da take magana bacci, cewa da Allah nan makon su mata an san bacci take ji, sai ce to bar aikin ki je ki bacci. In tana so ta sha ruwa sai ta yana yi sharu ga ibadillahi fajruna ta fajira da Qur'ani har ta gama rayuwarta. Saboda me? Saboda tsoron wancan abin da Allah ya ce ma yarfizu bil qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ita bai wace ba a ina ta koyi wannan tarbiyya din a gurin Sayyida Zahra salatullahi wa salamuhu alaiha. To hatta ƴaƴanta kuma sun koyi wannan tarbiyya din, domin malaman tarihi sun ce wata rana Imam Hassan alaihi salam da Imam Husaini sun ga wani dattijo yana alwala ba daidai ba. Sai suka ce to ya za su sanar da shi wancan mutumin da yake alwala, suke shiru suka ce bai ta iya alwala ba. To kamar san mai rashin kunya a yanayin shekarunsu, to ya za su yi masa. Sai suka ce mu ji me ya rigima tsakanin ni da kai akan alwala. Sai suka zo suka ce baba dan Allah ka raba mana rigima, na ce na bi shi ya alwala, ce wala ni na bi shi ya alwala, ni na bi shi ya alwala sai rigima. Sai ce to ko kowa ya alwala in gani. Sai Imam Hassan ya zo ya alwala yadda ake yin ta kamilata. Sai ce to kai mai shi ma Imam Hussein ya irin ta nafsa shay iri ɗaya komai da komai. Sai ce yara ku ce kun zo ku gyara min yadda ake yin alwala. Wannan kuma tarbiyya ce da sau koya mai a gurin mahaifiyarsu, wato ma'ana hatta gyara da usulubin girmamawa ake koyawa. An fahimci wannan? Hatta kuma mu'amala da na ƙasa da shi raunana waɗanda za mu ce su ba kowa ba sun koya a gurin mahaifiyarsu. Domin wata rana Imam Hassan alaihi salam yana tafiya a cikin garin Madina, sai ya ga wasu raunana masu ƙaramin ƙarfi sun gudu tsara gurasa a saman ƙasa suna ce. Ya zo zai wuce ya musu sallama suka ce halumma ya bala rasulullah, halumma ma'ana bismillah. Sai shi to sai karanto ta aya cewa inna allaha la yuhibbul mutakabbirin, Allah baya son mutane masu girman kai. Sai ya zo ya zauna sai ya fara cin wannan gurasa sai gutsara akan ƙasa. Bayan sun gama ci sai ce to kuma ta'alau ma'ana guri ma ku zo mu tafi gida in yi muku walima. Ya suka biyo shi suka je gida, ya fito musu da gurasa da romo da nama suka ci suka goshi, kuma kawo kyaututtukan kuɗaɗe ya basu. Wannan komai sun koya ne a gurin mahaifiyarsu. Shi yasa yanzu muke cewa idan aka kalli tarbiyya in ka kasa ta kaso 100 to kaso 85 yana hannun uwa ne.
da gaske nake faɗa muku haka ba. Malamai da yawa za ka ji wani malami yana cewa a gurin mahaifiyarsa ya haddace littafi kaza, a gurin mahaifiyarsa ya haddace littafi kaza. Dan na ji wani malami a nan garin ya ce ya haddace sama da littattafai 40 a gurin mahaifiyarsa. Wani malami dan fage ya ce masa malam Umar da fage, ya ce ya karanta littattafai sama da 40 a gurin mahaifiyarsa. To kenan a fagen tarbiyya ana so uwa ta zama 100% saboda mai saboda take tare da ɗako da yaushe. An fahimci wani take tare da ɗako da yaushe saboda musamman mu a nan nahiya da tarayyar mahaifi da ɗa wasu 'yan laza ne, wasu 'yan lokuta ne, ila da safiya fita ba zai dawo ba Allah sai ya mako sai dare. Amma ita uwa in ma yaron ya dawo daga makaranta da safi yana tare da ita, in ma ya dawo daga makaranta da dare yana tare da ita. To kenan ta yi kokari ya zama da ta koya masa abubuwa masu kyau, domin wannan abubuwan da ake koya a gurin mahaifiya to hadda ce wanda ba har mutuwa ba a mantawa. Da gaske ba idan aka ji yaro misali ya fita la yana dora ashar, to in ba sa'a ba in dai ba a gidan ya koya ba to kila a gidan makota ya koya. A gidan makota gurin wa gurin yara irinsa, su kuma yaran a gurin wa a gurin iyayen su gida. An gane ko to ce sa ake cewa mata su yi kokari wajen kiyaye da wannan. To sai matsayinta abu na gaba kenan. Me matsayinta a gurin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam? Tana da matsayi wanda hatta ummul mu'minin Aisha wata rana ta tabbiyar manzon Allah na ga duk sanyi da sai da Zahra ta domin kamar yana zaune akan shimfidarsa. To idan ta zo ta sallama yana jin sallama ta zai tashi da sauri sallallahu ta'ala alaihi wa sallam sai je ya taro ta. In ya taro Fatima ta Zahra sai ya zo ya kuma cire mayafinsa da albarka sai ya dora akan wannan shimfidar tashi sai ya zauna da ita. Shi kuma sai ya zauna a ƙasa sai ya kama hannunta sai ya sumbata, sannan sai ya zauna a ƙasa yana kallata. Sai wata rana ummul mu'minin Aisha ta ce ya manzon Allah naga ko da yaushe idan Fatima ta shigo sai ka sumbace ta, me kake ji ne? Sai ce duk sanda na sumbace ta ina jin ƙanshin wannan tufar wadda Jibril yake kawo min nake yin sahur da ita sanda na shiga halwa nake kuma yin buɗe baki da ita. Kenan wancan tufar ta aljanna yanzu ma sai da Zahra tunda da ita ne aka samu da ita to ƙanshin ta yana na tare da ita. An fahimci wannan ko? Kenan yana girmama ta matuƙar girmamawa. Me yasa? Ai manzon Allah ya taso a jaziratul Arab zamanin jahiliya daidai lokacin da mace ba ta da wata kima, mace ba ta da wata daraja, saboda ana gadon mace kamar yadda ake gadon akuya. Idan mutum misali baban shi yana da mata 10 to yau yana rasuwa to wannan mata 10 duka sun zama dashi, mahaifiyarsa ce kadai ba zai ma'amala a wata da ita ba. An gane mace ba ta da wata kima. To shi Allah madaukakin sarki ya ba shi ‘ya'ya maza shi manzon Allah, amma ba su yi tsawon rayuwa ba. Ya ba shi Abdullahi, ya ba shi Alƙasim, sai ko me kuma sai ba shi Sayyida Fatima ta Zahra. An gane ko sunanta Kausar ya suke cewa to kafin a ba shi Kausar a ce a ji wata rana wasu na cewa to ai gacar ma ayan ba sa zama in ya mutu ma ga wanda zai gaje shi. To sai Allah ya ba shi Sayyida Zahra salamullahi alaiha, sunanta ba Kausar ya suka cewa to ai mace ce, mace kuma ai ba za ta iya gadon namiji ba ko? To sai shi manzo Allah ne yake cewa kowane annabi ƴaƴansa suna fitowa daga zazan shi ne yace amma ban da ni ƴaƴana suna fitowa daga zazan Fatima ne. Shi yasa mu Hassan da Husaini yana ma kiransa da ƴaƴansa ne ba jikokinsa ba. Mun gane ko ƴaƴansa yake cewa ba jikokinsa ba. Haka ma waɗanda suke tare da su ba suna cewa suna cewa ya buna Rasulullah. Suna kiransa ƴaƴan manzon Allah. Ana kiransa kai tsaye domin ɗan ɗa ne. An gane ko a fannin gado idan aka ce ga ɗa zai gaji mutum to in babu ɗan to jika yana zuwa a makwafin uba ya yi ya gaje shi. An ji wannan ko? To matsayinta a gurin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yana zaune da ita akan shimfiɗarsa, sannan kuma yana sumbata ta har yake faɗa ummul mu'minin Aisha ce duk sanda na sumbace ta ina jin ƙanshin tuffa ta aljanna wadda Jibril ya kawo mun nake yin buɗe baki da ita sanda na shiga wannan halwa din. Kuma a wannan halwa din ne kamar a bayanin farko da ma gabatar ake cewa aka sami cikin Sayyida Zahra salatullahi wa salamuhu alaiha. To Fatima ta Zahra ta zauna da mahaifinta na tsawon shekaru kafin yi wafati. To ta kasance ita uswa ce. In an ce uswa abun koyi, to abun koyi gaba ga mata kadai ko ga maza ko ga yara ko kuma duka uku, maza da mata da yara. Za mu iya cewa duka guda uku. Ma'ana rayuwarta abun koyi ta duka guda uku. A rayuwarta ta yaranta akwai abun koyi ga su yara. Domin ba taɓa saba mahaifiyarta ba, yi na yi barna bane ne. Ba taɓa saba mahaifinta ba, yi na yi barna bane ne. Mahaifiyarta ba taɓa Allah mu ne ba har taɓa duniya. Mahaifiyarta ba taɓa yin fushi da ita ba har taɓa duniya.
kenan za mu iya cewa a gurin yara waɗanda ba su girma ba sai da Zahara abin koyi ce a gare su. To a gurin mata ba nan ma abin koyi ce domin ba taɓa bakakanta mijinta ba, sun yi zaman lafiya da mijinta har ma a farkon jawabi muke cewa idan ana so a ga gida wanda za a yi koyi a zamantakewa ta aure to a kalli gidan Fatimatu Zahara alaiha salam ya zama shi na abin koyi ga mata musiran mata na aure. Kuma mun ji ba sani ba ko yanzu mata suna fada a da na san suka yi wannan addu'a ko sai ka ji sun ce Allah samu da namu ya rafa ta batun lara suna fadan wannan duk da asalin abin kamar zaki ne ba, asalin abin kamar zaki ne. Sun ce wai in ji malamai ba na tarihi wai da aka zo auren ta ma wai shi Imamu Ali ba shi da kuɗin da zai bada na sadaki, wai sai takobin shi ya je jingina ya kawo sadaki. Kun ji na cewa wai ko? Ai abin da yasa nake cewa wai a garin Makka gidansu gidan Hashim din nan babu gidan da ya kai shi kuɗi, babu gidan da ya kai shi mutunci. Ke yasa ma da aka yi manzon Allah aka ce za a shayar kusan duka matan Makka duka suka zo kowa yana guguwar shi zai shayar saboda me sun san idan a sauran gidaje ana biyan dirhami 10 kuɗin shayarwa a yi ne to a nan gidan za a bada dirhami 1000 ne. Kun ji wata sabuwar magana ko? Daidai lokacin da kuma malamai suke cewa wai a wajen shayarwa ma an zo da za ta yawo da shi wai saboda me wai saboda maraya ne. Ba haka bane ba fa? Wannan magana ce ta Banu Umayya dan a kaskantar da manzon Allah ne. Yanzu ga Musa ma da yake gidan Fir'auna ana rugugo shayar da shi a karɓi kuɗi to ina ga kuma manzon Allah da yake gidan Hashim. Mun san ma'ana Hashim kuwa? Mun san ma'ana Hashim? Ai wannan sunan an samo shi ne daga Hashama. Lafazin Hashama shi beb ne ma'ana fi'ili ne, ma'ana Hashama ya rarraba abinci irin a gutsar gurasa tunda za mu so abincin su gurasa ne, a gutsar gurasa a zuba romo da nama shine ma'ana Hashama. To Hashim mai raba gurasa da nama da romo ba sunan shi bane ba, lakabi ne saboda aikin yake kullum har sunan shi da ainihin sai mata ya sunansa Shaibatul Hamdi. Sunansa kenan shine sunan shi Shaibatul Hamdi. To amma saboda raba wannan abincin da yake yau gobe ji bukata saki rasa mai da Hashim. To a wannan gidan ne fa aka haifi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Kuma wai a wannan gidan ne wa ake nan masu sharwa wai an rasa ba haka bane ba rubuwa ake yi kowa tana cewa ita ce za ta karɓi renansa sanda aka haife shi. An yi wannan domin a ɗabi'ar Larabawa an haifi ɗa ana ba da renon shi ne, wannan al'adar su sun saba suna yi har yanzu ma kuma suna yi tunda aka ɗauki mata daga nan a kai su ƙasashen Larabawa aiki, wata aikin ta shine reno kuma a rika biyan ta duk wata, wani al'adar sun saba suna wannan. An bayyace wannan ko? To sai ya zama na su mata to sai da Lara take zama abun koyi a gurin su ta hanyar zamantakewa da maza, zamantakewa da miji. An gane ko domin rayuwarta in ka ɗauka za mu ga a tarihin rayuwarta rankatakaf har ta bar duniya ba ta taɓa sabawa mijinta ba, har ta bar duniya mijinta bai taɓa yin fushi da ita ba, har ta bar duniya mijinta yana girmama ta saboda me saboda ya ga mahaifinta yana girmama ta. To sannan kuma a gurin mazafa su kuma biya abin koyi. To a can a baya mun ce muku tana sallar dare sannan bai tanawa makwatanta addu'a dama da hauni gida 40. To kenan maza za su yi koyi da ita duk da ita mace ce ko har yanzu ya ce mace ana ganin kamar mace ba ta da kima, alhali ba haka bane ba. Shi a ruhi babu namiji babu mace, kuna da abin da ke faɗa kuwa ruhi duk ɗaya ne. Sannan akwai ruhin da Allah madaukakin sarki ya sanya shi a jikin gangan jiki na mace. Bari mu ba ku misali. Idan Sayyida Zahra salamullahi alaiha da za ta yi alwala ta yi sallah raka'a biyu, to iri na irinka ai mace ce ko ka sha mata biya, to iri na irinka raka'a nawa za mu yi matarar da ya ta alada? In muka yi raka'a 10 ladan ba zai zo ɗaya da nata? Me yasa muka ce ba ɗaya bane ba ko? To ai mace ce shi ba namiji ba yana sama da mace ba? Yawwa saboda shi Allah in ya tashi me yake kalla? Shi yana kallon ruhi ne da zuciya ba wacce da gangaje.
ba a washe da tufafi kin dawo na ga nan da ba a washe da tufafi kawai shiru ne to kenan shi yasa ba ruhi shi ake wa sakamako hata a ranar alkiyama ba ga gaji ba ruhi shi ake wa sakamako a ranar alkiyama saboda mai babu mace a ruhi babu namiji an gane ko akwai macen da in ta yi sallah raka'a biyu to namiji sai sama da raka'a miliyan bai tare da ita alada ba kamar irin suwa mace ma rabi'a tana da wuya ko wadda wani mawaki a wannan dan gawuna ko ya ce dan ladabi da biyayya wata kasidarsa wata baiwa Allah ce da aka yi ta waliya a nan Misra waliya ba sai da rama waliya a nan Misra ita ba aka yi ta daga wani mutum ya hau dandamali yana kira sallah Allahu akbar ashhadu an la ilaha wannan da gaske kake faɗa Allahu akbar ina ta shi ai inda gaske ya faɗa wannan mumbarin wani abu da ake a cikin masallaci din a tattaka ta ce wallahi ba ne da ke shi shi ne amma bari mu yana saukowa ya ta tana cewa Allahu akbar kawai mumbarin ya kare ta ba kasa to yanzu irin wannan idan ta yi raka'a biyu a sallah to iri na irin ka wannan mu yanzu yayi hawo mun bar bai tsalle ba bai kare ba wai mutum bai kira sallah ba to raka'a nawa zamu mutar da ita alada baranta da Fatima ta Zahra alaiha salam to a duniya ba a taba yin mace mai daraja da kima irin sai da Zahra ba ma'ana dukkan mata suna gargashin ta shi yasa an kira ta ba da sayyidatul sa'il alamin to wani ya ce ai Allah madaukakin sarki ya ce wa Maryam ya Maryam inna Allah hasdafaki wa da haraki wasu dafaki ala nisa'il alamin to da ya ce da sa'il alamin ba da nufin kowa da kowa ba sai malaman tafsir suka ce da sa'il alami da na iya zamaninta banda zamanin manzon Allah iya zamaninta ma na zamanin annabi Isa a wannan lokacin babu wata mai fifiko sama da sayyida Maryam amma ita kuma ba ta mata Zahra ba ita shugabar matan duniya ce ita kuma shugabar matan lahira ce an gane ko ma'ana a duniya shugaba ce haka ma a lahira shugaba ce shi yasa ma hata a lahira idan an zo ya sabi ko an ce tana tanawa da yan shaɗita tana tanawa da mabiyanta hemata kuma ta fi kowace hema yawan mutane hemata ba ta fi kowace hema yawan mutane ba mun san hema ko irin tanti to tanti shi ake sa hema tanti irin wanda a sojoji suke sa irin wanda ake a yan gudun hijira yawa to ta fita kowane mutum yawa a ranar alkiyama saboda me saboda ta fi kowa yawan wasu ita sai da tsara yasa a filin kyama za ta rika ɗauko masoyanta tana sa a cikin wannan rufanin za ta ɗauko masoyanta ta a cikin wannan rufanin an fahimci wannan ko to yaya mutum ne zai yi ya samu kansa a cikin wannan hemata ta to shine ta faɗa wani mutum da ya aiko matarsa gurin sai da tsara ya ce ki je gurin ta ki tambaye ta ni ma ina daga cikin mabiyanta sai mata ta tako dakam ta yi sallama ta ce mijina da ya kona gurin ki ya'yar manzon Allah ya ce in tambaye ki wai shi ma na daga cikin mabiyanki sai ta ce ki je ki faɗa masa idan duk abin da muka umarta yana yi duk abin da muka hana yana hannuwa to yana daga cikin mabiyana sai ta je ta faɗa masa sai ya shiru sai ya fashe da kuka sai ta ƙara dawa mata ta ce ya'yar manzon Allah ya nufa na buro shi yana kuka wannan kukan me yake alamtawa kenan baya ɗabbaga abin da sai da Zahra ta ce a yi abin da ta hana kuma yana aikatawa sai to ki je ki faɗa masa idan a zuciyarsa akwai ƙwayar zarra na ƙaunar mu to yanzu yana tare da mu an gane ko idan a zuciyarsa akwai kwatankwacin ƙwayar zarra shi ne abin da ake ta atom da turanci to yanzu yana tare da mu ita ta faɗa masa to daga nan kuma zan mutum ya zama na da abubuwan da ita sai da Zahra da ta faɗa ki aikatawa da abubuwan da ta hana yake kuma haɗuwa to za mu ɗan takaita a nan saboda yanayin lokaci sai mace amincin Allah ya tabbata a gare ki ya sai da Zahra ranar da aka haife ki amincin Allah ya tabbata a gare ki a ranar da kika yi shahada amincin Allah ya tabbata a gare ki a ranar da za a tashe ki kina rayuwa wa sallallahu ala muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin muna godiya malam Allah ubangiji ya saka da alkhairi malam ya tunasar da mu nasabar sayyada Fatima radiyallahu anha. Mun gode Allah ubangiji ya saka da alkhairi.